Kai na rantse ma da girman Allah Bello Tirji kana cewa za su lo kai na tsumar Allah ba ka iya ba wallahi ba shege kai mai tsoron mutuwa shine gaban fari in ka cika kai faffan cikin uwarka ne dan halaka fito ai gaba da gaba a gwabza da ka boye a bayan daji kana ni iyu kana cewa zo ai wani zaman sulu da kai gutsun uwarka ba kai ba na ga ma ba kai ba mai gidan ka ma ce kau mai wallahi ya gaba wallahi ina yake dan kana ji na rantse da Allah su baka duk abin da za su baka wannan Emirates din nan ƙarya ne kace a hannun mu ka na rantse turun uwar da kai da yaranka duk ba ku ta ba na rantse da girman Allah mun san baka aka yi amma ba damuwa wanda ya baka Emirates din da kansa in yana yi ya zo ya yi ja da mu gaba da gaba sai mun kashe ba Emirates ba ya baka banza sama ba abun da zaka iya yi da mu ba gane mu ne nan sojojin Najeriya ba za mu ce komai ko ba waje mun kashe masu baka su baka ka gane ko na rantse ma da Allah barka da akwai zuciyan ai na rantse ma da girman Allah dan uwar ka ko gaba da gaba ai dan gutsun uwar ba Emirates ba ko jirgi su baka ko mu kashe ka ko jirgi suka baka ba za ka iya yi da mu ba amma ba matsala ko ge time day Allah ka gama cin lokacin ka muna nan you are rubbish ka gama cin lokacin ka muna nan fully abodi because they give you Emirates the dubu ga the post about TikTok abi yanzu ba mu da order followers now we don't even give our time mu yanzu ba laifin ka bane amma dan ya Rasulullahi ka bara ba da oda mu yanzu oda kan muna oda muna tambaye ne ba ka sani ba muna tambaye in ba oda muke jira birkice in ba haka ba na rantse da Allah ka bar aka ba da oda na rantse da Allah kwana da ba za ka kare ya dace ba kaga mu nan Qur'ani bari mu da kikijin gama maza ne nan a gaban ka ba namiji wallahi waye kai abinda ma baka yi rike ta da kyau ba kai duk abinda zaka yi ina gama kwana dubu na barawa kwana ɗaya na me ka dan gutsun uwar kan gama ba ka yi wallahi Bello Tirji, I don't call your time. Are you getting me? You are too small for me. As you are don't train to kill. Are you getting me? You are a small bagger. You are a small bagger. The person we don't already give you that Emirates, you wanna play. They call mo very soon.